billahi allazi la ilaha illa huwa azumi ki fita daga ido na. Iska tana wahalshe da mai kayan kara. Wai wani munafikin ne ma ya je gunso ya zo ya fesar miki. Ai ko idan magana nan ta tabbata na rantse da girman Allah za a yi ruwan bala'i a garin nan gami da kwasar yan kallo a cikin daɗin kowa. Ashe duk kangara taki da iya shegen naki ashe biki kai kololuwa ba. To ki kiyaye na ta'ala mai tirakar yasin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nasiru me ke faruwa ne? Lale lale maraba da ke zinariya. Wallahi ina cikin nishadi na da annashuwa. Wannan wace irin shegantakar banza ce mutanen nan suka yi ne sun ɗauke wutar kuma. Ke sai luba? Ke sai luba? Ina sai luban ne? Dan Allah sai luba ki tada mani injin ɗin nan. Sun ɗauke wuta sun yi tsiyar. Ina cikin kallo na cikin nishaɗi da daɗin rai. Waɗannan 'yan gidan wutar biyu al'amarinsu sai a hankali ne. To, ina? Na'am. Ina aka kai injin kuma? Aha ba sai luba. Injin kuma bakin sa inda Kai da Allah dakata. Ina injin din da ka dauka a nan? Inji kuma inna. Ina ka kai shi injin? To yanzu dan Allah inna inji kaza ne da zan dauke shi in saka shi a rigata fita da shi daga gidan nan. Neman lalatacce ai yayi tsiyar. Allah ya shirye wannan yaro ubangiji Allah ya shirye ka Allah. Baba Badar dan Allah ne wannan kake yi haka dan Allah? Ni ba ni tsimma. Haba dan Allah. Wannan ai ba gashi kake ba wasan yara kake yi. Aje waya. Baban Madaru, wannan wani tilin abun kunya ne haka. Mutumin da ya haɗiye alburushi guda 40 ya shiga kansa bai mutu ba shine yake yi wa ruwan ɗumi ihu? Alburushin bindiga ya kai ruwan zafi masifa ne? A duk nau'in azaba akwai abin da ya kai ruwan zafi ne? Ina ruwan zafin yake? Ruwan da ko mai jego bai ishe ta wanka ba, ruwan ɗumi dai. Au, yanzu a ce Husna da Sadiq suna naka zaka zauna kana zinduma ihu? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Baraka, ba za ɗauko bakin tabaran nan nawa da jallabiyas ga 'yan renin wayan nan sun taho. Tunda sun tura ka salwantar da rayuwarka, ai dole yanzu su zo su yi maka daɗin baki. Ai shi kenan. Salamu alaikum. Da Allah malam ga nan ina zuwa, ina ji. Gashi. Yawwa. Aikin ga yanzu jan idan ya ɓuya ko? To me aka yi kenan? Soja babu jan ido ai salamatu kenan.
Onsa. Kuma saki jikinku. Babu wani kame mun da za ku yi. Ku tafi kuma mu koma gidana. Ranka ya daɗe mun zo mu duba ka ne mun ji shiru shine muka ce bara mu zo mu ga. Ko kuma kun zo legen asiri ko? Ko ga ko an dawo daga jana'iza ta. Haka bane ba ranka ya daɗe. Mun zo mu ga jikinka ne. Oga ka gane mu fa. Gai. Dakata malam. Ku tafi kuma mu koma gidana. Ku tafi can ofishin naku. Garin nan zuwa bari in shirya fito. Salamu alaikum. Amu alaikum salam. Salam. Kawo bara. Na dan baro. Barka da zuwa. Yawa barka dai. Ina dan tanin yau kai ne a wurin shayi? Wallahi baya nan. Ya je asibiti ka san mai ɗakin nasa ce bata ji daɗi ba shine ya tafi ya kai ta asibiti. Haba dan bayaro. Ka ce baya nan. Me ne wani dogon bayani kamar an tambaye ka? A'a wai ai dan ya sani ne ko? Gaskiya ne ina son gane shi ne wallahi. Mamala. A shi haka wani abu ya faru? Wallahi mala. Allah ya kiyaye. Amin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawo balato ta yaya aka kuka bata da gara hannun mutanen nan? Anya dan bayaro. Ba ku da alaka ta jini da Malam Tsalha? Malam Tsalha kuma me daren gami na da shi? Me ya hada ni da shi ba ni da wata alaka da shi? Ai gani ne gaba ɗaya ka je kana nema kuma irin halayensa. Ka bar mutum ya ji da abin da ke damunsa me naka na sai ka san yadda aka yi ya kubuta. Wan sabo kenan. Ai ba komai. Ba wani abu bane ba. Ka gane? Kyale shi ya tambaya saboda ko da jama'a ayi addu'a kuma wasu su kiyaye da wannan dan lamarin ne yanzu sai da kiyayewa. Na sha wahala na sha azaba wato sun yi min kakaf sun durkusar da ni wallahi kaga dukiyoyina da kadarorina da gidajena haka aka hada gaba daya aka beka mutanen nan wai cewa ma suka sai an ba su miliyan 10. Miliyan 10? Miliyan 10 shine aka zo kamar kasuwanci ana yi gaga aka dawo miliyan 3 mutanen nan aka je aka mika musu kuɗin nan. Allah ya auna ma arziki. Allah ya tsare mu daga sharrin wayannan mutane. Amin. Allah ya mana katangar karfe da su. Amin dan baro. Wallahi man sabo ina gaya ma ka gani nan yanzu da ba dan Malam Musa ya zo da shi da yaransa ba da ba mu san yadda za mu kawo kanmu garin daɗin kowa ba saboda kaga a asibiti na sha robar ruwa da ake ɗorawa ta fi guda 7. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kafin ma ni na dawo hayyaci na ma na gane ma me ma ake yi. Allah ya kiyaye. Amin. Allah ya sa ka fara ne. Amin malam. Amma in ban da wannan yanayi mutanen nan ana fama da rashin kuɗin nan amma a ce mutanen ku kama mutum ku ce sai an ba ku kuɗi. Wannan bala'i. Dan baro. Na'am Allah. To hanzarta ka dan zubo min ruwan shayin dan jika makoshi na ko na ji daɗi. To ba laifi. Yawwa ma sabo. Kaga lawan. Ka ban inji na kai wani gurin. Na ga alama ba siya za ka yi ba. Haba Alhaji Mustapha ya za a yi ka ce ba siya zan ba. To tun da zo ka ce min bayan awa ɗaya za ka kira ni yanzu kusan awa 3 kenan baka kira ni ba. Ka bar ni sai garari nake a gari na kasa zuwa gida saboda kana tambaye ni idan ba abin da zan ba su. Akwai wanda nake jira zai kawo min kuɗi ne kuma har yanzu bai kawo min ba. Yanzu ba wani abu da za ka iya ɗanyi wallahi ina cikin buƙatar kuɗi ne matsananciyar buƙata. Sai dai idan har kana so in ɗan rage ma wani abu. Yanzu kaga to shi kenan sai dai na manta nawa ka sai generator nan 7,000. 7,000 kai lawa wannan wani irin wulakanci ne wani irin tayin wulakanci ne wannan. To shi kenan na saya 10,000. gaskiya ban sayar 10,000 ba. Na saya 12,000 saboda ajiya ce ni ma sai wani ya zo tukun sannan zan kasa sannan zan abinda na samu kuma sai in kira kan gaya maka ka san yadda yanayin garin yake ciki. To shikenan Allah ya sa musu albarka. Amin. Yanzu nawa zan samu? Za ka samu 5,000. Yarga ka gani.
Ki sauka, za ki zauna. Wata ta zo. Kaiwa Allah lafiya ki zo layin masu awo ki tana da kuma yaro a hannunki? Wallahi rashin lafiyan da yake yi ne ya iya tafi gaba ɗaya tafiya dawo yake masa. Dama in har ba za ku bi shawarwarin da ake baku sau da kafa ba, to lalle ko yaron ki yana tare da wahala. Wallahi muna iya bakin kokarin abin da kuka ce ni. Kwata-kwata ba nan ya kamata ki kawo shi ba. Ba ki ga nan layin masu ciki ba ne? Iya su kaɗai kawai ake duba a nan gurin. Kin zo da kuɗin da ake sai masa magani idan aka rubuta muku? Eh, na zo da 2,000 ba wansa ya ban 2,000. To shikenan. Zan kai ki inda za a duba shi. Amma kina ji na? Idan suka rubuta miki magani a asibitin nan, kar ki sake ki siya a asibitin nan. Ki zo zan kai ki inda zaki samu mai kyau ga kuma arha. To na gode. To shikenan ba ni kata. An gurke wannan. Ku dan yi hakuri da Allah muna zuwa mu je. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Likita barka da aiki. Sister? Ya aiki. Alhamdulillah. Ya lamura. Wala sai godiya. Allah ga patient ɗina na kawo a duba mata yaran ta bashi da lafiya. Okay. Ba damuwa. To shikenan nagode fa. Zai duba shi. In kin gama sai ki same ni. Okay to. Okay, to bismillah have a seat. Ga gurin zama. Ya mai jikin? Da ke da sauki. Allah ya ƙara lafiya. Shiru ya wuce. Allah ya Allah ya Allah. Haɗa kan Afirka mu so juna. Allah ya Allah ya Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Gurinka na zo. To, baka da zuwa. Barka ka. Wallahi da yake ka san kwana biyu kasuwancin namu ne duk sai a hankali. Gashi mutane duk sun dan kankame kuɗaɗe sun rage. Ba labari. Ai in ban da irinku wadda suke iya zuwa gashi dai ana cikin matsi amma ku zo da kuɗi ku yi siyayya da ba za mu kai labari ba. Sani na zuwa. Allah ko? Ƙwarai kuwa. Okay. Ina ga yanzu zan zayyana ma abubuwan da za ka bani. To madalla. Ai bari in azama in fara har haɗa maka. Da me za a haɗo? Ina jin ka. Malam Isa kenan. Dan Asabe, nage daɗi 10. Ki ce fura ta yi daɗi kenan. A sosai ma, don Hassanti ta sani. Zaliha ta sani a gaba ta dinga min dariya. Ai daman ita ta faɗa min baki da lafiya. Tana ina ne? Wallahi za ta shiga lecture ne karfe 10 zuwa 11. Ok. To dan Allah, dan ba ni labari mana. Dama na zo ne maka godiya akan kuɗin da ka bayar da Zaliha ta kawo min in je asibiti. Habar Aliya. Wa ya gaya miki tsakanina da ke akwai godiya? Dan dan abin da na miki me abin godiya a ciki? Ai dole in yi godiya. Duk mutumin da ya kula da lafiyar ka ai mai kaunar ka ne. Gaskiya ni dai tsakanin babu wata godiya kin ji? Ni dai ba zan gaza ba gurin ƙara yin godiya. Wai ba na ce ba ruwanki da wancan ajawan gayan? Ni dan Allah kai hakuri na ga maka ni ba wani abu ne tsakanin da shi ba kawai karatu yake koya mu.
to karatu shi kadai ne mai koya karatu, ina malamanku ko shi ne alhuda-huda sarkin karatu ya kamata ki kyale shi, amma yau za a yi ta kare kawai, ki zaba ko ni ko shi kawai ni. Dan Allah ka yi haƙuri ni Rasaki. Me yake damin ki? Ciwon kai da shi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. San da aiki yanzu. A'a. Har kin dawo? Na dawo. Na sallame ki da wuri. Da shi likita ya rubuto mu magunguna. Yawwa. Yawwa kina ji? Kudin magungunan yaron ki 2,350. Mene? Kamar ya mene? In a cikin asibitin nan zaki siya sai sun caje ki wajen 3,500. Amma gaskiya anti. To kin ga na yi miki rage ka 2,000. Na yi miki sauki. Ko shi ke. Yawwa. Yawa kin san kemis din gangare? Na sani. Alhamdulillah. Ki je ki kemis din. Duk wanda kika gani a ciki ki bashi wannan din katin da wannan farar takardar ki ce ni ce na aiko ki. Za su baki duk magungunan da aka rubuta wa yaranki. To shike. Allah ya sauke. Allah ya ƙara sauki. Sannu. Ki gaida gida. Allah ya sauke. Yawwa. Kika ce kanki yana ciwo? To za ki kawo naira 100 kuɗin awon BP. Kin ji? Salamu alaikum. A'a, ashe falon ba kowa. Bismillah Allah. Shalele! Shalele! Ikon Allah ana can ana sana'ar. Jama'a, yarinya ba ta da wani aiki sai bacci tutur bacci kamar kasa? Assalamu alaikum. Amu alaikum salamu. Ka dawo? Na dawo inna. To da kyau. Dama kai nake jira ka shigo cikin gidan. Inna me ya faru? Me ma bai faru ba a cikin gidan nan ne Mustapha? Mustapha yanzu wannan yaro Razaki ya kinkime duka injin din mai ba mu wuta ya tafi da shi ya ji ya sayar. Kuma na san sayarwar da ya yi ma wannan injin din ba wani abu zai yi da kuɗin nan ba illa shaye-shaye shi da ya saba. Ine ma yaron nan magana ya ɗaga kai ya kalle ni. Sai ma ya sa kai ya fice wa shi. Na ce to shi kenan bari uba ka ya dawo sai in yi magana da shi. Inna magana ba haka take ba. Sai ka gaya min yadda maganar take. Janareto fuffuke ne da shi da zai tashi sama. Inna ga abin da aka yi da injin nan. Kai kakka ruda min kai kaji kakka watsa kwakwalwata. Ya za ka jero min ledoji ka ce wai janareto ya zama su. Garin yaya ya aka yi haka. To magana ta gaskiya dai ina na sai da janareton nan. Dama kai ka ɗauki janareta? Ka sa na ɗauki alhakin maraya Allah Allah sarki Abdulrazak Allah na roƙe ka ya Allah ka yafe mu Allah ka yafe mu wannan yaro Razaki da abin da na yayo na jijjibo na kinkimo ubangiji na ɗora ma Razaki Allah ubangiji ka jibga shi akan Mustapha Allah ka kama ni da wannan laifin ya Allah. Inna ki haƙuri ki bar wannan magana mana ni zan samu Razaki in rarrashe shi. To yanzu ma da ka ɗauki injin ɗin nan ka je ka sayar da shi ta yaya za mu dinga samun iskar fanka bare mu ji daɗin bacci ko kuma mu samu abin da za mu dinga kallo da shi. Ina sai dai fa a tsananta da addu'a abubuwan ne duk sun kace ni abubuwan sai a hankali. Don Allah ka rufe mun baki Mustapha. Yanzu tun da ka ɗauki injin ɗin nan ka sayar da shi dole ka je ofis ɗinku ka gaya musu su daina ɗauke mana wuta don mu samu abin da za mu dinga samun biyan bukatunmu game da wutar lantarki. Ɗazu kallo nake yi nan ina tuna ƙuruciyata ina cikin nishaɗi da annashuwa. Ina dan Allah ki haƙuri. Ba ka ga abin da za ka gaya min ƙarfi.
Sai Luba. Ke sai Luba. Na'am. Wai ke bacci ke koma ne? To yunwa nake ji, kuma ka sani sarai gidan babu komai. In mutum bai yi baccin ba me zai yi? Wai ni baba da sake har yanzu ba a yi muku albahin ba ne? Ke da Allah bana son wata magana. Ɗauki kayan nan ki je ki sarrafa a samu abin da za a karya. Raliya. Zuwa ne na ƙara miki wani akan abubuwan da kike muni. Ni dai dan Allah kai haƙuri. Wai ya ko da yaushe sai ki rinka bani haƙuri, ki rinka bani haƙuri. Ban raba ki da wannan gayan ba da nake ganin ku tare. Ni fa ba wani abu ne tsakanina da shi ba, kawai friendship ne. Friendship. Dama akwai wani abu tsakanin mace da namiji da ake kira friendship? Da Allah da ka kira ina mun hankali. Kawai ki ce kin sake saurayi dan makarantar ku, ni kin jefa na a kwandon shara ba kya sona. Dan haka shikenan. Tunda haka ne ni na hakura na ban masa. Dan Allah da sake ka dakata. Ina so ka bani koda minti 2 ne in maka bayani. Okay, ina jin ki tsara ni. Kaga kwanaki ina ta kiran wayarka a wayar Zaliha. Baka dagawa, hasali ma daga baka dinga katsewa, kuma a lokacin ina so in maka bayani ne in baka hakuri akan abin da ya faru a makaranta. Ina so in gaya maka cewa ni babu wani abu tsakanina da shi, kawai dai karatu ne ya haɗa mu. Shikenan. Amma dai dan Allah ka rage saurin fushin nan naka. Aikin sanni ne ni ina da zafin rai, shi yasa. To ne dan Allah ka daina, kaga bana son bacin ranka. Na matsala Raliya. Yanzu naga kin shara na gida zaki. Raliya. Kausa ba ina wuni. Lafiya lau. Shike na Raliya, ki karasa gida sai mun kara haduwa. To. Raliya, yanzu dan Allah da mutuncin ki da komai, ki rasa wanda zaki kula sai irin wannan yaron da ganin su bai da tarbiyya ku tsaya tsakiyar titi kuna dariya shashanci. Wallahi. Dakata. Wuce mu je, dama gidan zan je. Ai na haɗa maka kuma zan sake nanata maka. Na gaji da cin hulawa a matsayin abinci. Kullum hulawa yake ce wasu 'yan bursun. Na gaji, ni wallahi na gaji ba zan iya ba. Kon Allah. Lallai duniya sai Luba. Nan na ɗauko ki daga ƙauye kina ba ƙauyeki, wato kin zo kin sha jamiya ta ratsa ki. Haka abin yake. Kai kuma Mustapha na dawo kanka. Kai ka ba da kafa arena ka. Al'amuranka ba ka tafiyar da su yadda ya kamata, duk al'amuranka yanzu da dagulewa suke. Yanzu ka duba ka ga cikin gidan nan ciman mu ta canza. Daga fulawa sai garin masara. Ka gaya min gaskiya abin da yake faruwa ka ji, kana da ya ɗauka albashi manyan kuɗaɗe kake ɗauka, ina kake yi da su, me kake yi da su? Ina ba kin san babu aikin nan yanzu. Na? Me ka ce? Inna bana aiki yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baka aiki? Mustapha korarka aka yi koko me yake faruwa ne? Inna. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mustapha me yasa aka kore ka daga gurin aiki? Baka gaya mun ba tuntuni. Sai yanzu ma sai da na matsa maka. Ha ba Mustapha. Inna tun watan da ya wuce ne.
a gurin aikinmu aka samu wasu makiyana suka yi min sharri. wallahi shine yasa. Yanzu Mustapha duk wannan tsawon lokacin da wannan abin ya faru baka gaya mun ba? Sai yanzu? Shin bari in tambaye ka. To yanzu da baka yin aiki ina zaka samu kudaden da zaka sai mun maganin ciwon ido na? Ina ba na so na gaya miki ne, saboda in na gaya miki za ki sa kanki cikin damuwa. Abba, wannan irin rudin rayuwa da aka shiga da me ya kama? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau ya zan yi da rayuwata ne? Ya zan yi da rayuwata. To, magana gaskiya ran oga ya ɓaci sosai. Monsa! To, ga kayan ku nan. Na fita daga vigilante. Daga yau, once an army, always an army. Zan ci gaba a ƙungiyarmu ta tsofaffin sojoji masu zuciya ba mata irinku ba. Oga, mu ma ba a san ranmu haka ta faru ba. Rufe min baki. Me na ce muku? Iye? Na ce me na ce muku? Simple instruction kun kasa bi. Me na ce muku idan kun ji na busa usur? Ka ce alamu ne na matsala. Mu shigo mu cece ka. Au, wato mugunta ce kenan. Kuna ji ina busa usur din. Sai kuka ki shigowa. Oga mu ci busawa. Au. To ni kadai nake jin usur din da nake busawa kenan? Ba mu ji ba, mun ji shiru ne shine muka biyo sawa muka same ka a kwanci. Ba ma mu ji busar ba mamu. To, yanzu dai ga kayan ku nan. Na fita. Ba zan yi aiki da 'yan mata irin ku ba. Ba sai ka sara mun ba, ai na fita. Oga ni DPO ne ma aiko ne ce ina son ganin ka. To ka ji fa oga. Ai sai kai din oga. To bari in ce tabaran. Ɗan duniya. Sai oga! Sai oga! Ya zan da ku. Sai oga. Sai oga! Oga sai kai din ai. Sai oga. To, bari je wajen kiran DPO. Okay. Sai oga. Sai oga. Allah kiyaye. Ƙara lafiya. Dole yarinyar nan sai an sa mata ido. Domin ko ita ya mace a bar kulawa ce. Bai kamata a bar yarinyar nan sakaka. Tana ta yawo a gari. Tana kula irin wa'annan yaran marasa mutunci kamar wannan yaran dan gidan Mustapha manaja. A tsakiyar titi na gansu suna ta dariyar sakarci. Wallahi ya saba bayan da ba a yi ba da yarinyar nan Raliya akan yaron nan Rasaki. An yi dukan, an yi zagin, an yi addu'ar. Amma abin kamar turata ake yi. Kaga kamar yadda take jin magana ta bayan da ban yi da ita ba, amma wallahi wannan abin ni kan dai na kasa shawo kanta akan shi. To aiko ya zama dole sai a raba su. Domin su irin wayannan yaran samarin shaho ne, ba aure ne a gaban su ba. Burin su kawai su lalata rayuwar yarinya su hana ta auruwa. Abin da sai addu'a yaya. Ni muna ta magana ma akan Raliya na manta ban tambaye ka si yaya Talatu da yara ba. Suna nan lafiya lau. Masha Allah. Na Allah an je a ce ina gaishe su. To za su ji in Allah da. Har yanzu babu labarin mai gidan naku Barau? Allah ya har yanzu dai shiru yaya. To ai kin ga irin abin da nake guje miki. Shi isa na dage akan ba za ki aure shi ba. Baki yadda ba, kika nace sai kin aure shi. Shi isa ne watsi da lamarin ki. To ai ita gudun kaddara guzurintar da ita ake yaya. Allah ya riga ya kaddarta sai na yi zama da shi. Dama haka zaki ce. Tunda kin yi abin da ranki yake so? Tuntuni na gaya miki mutumin nan ba mutumin arziki bane. Domin mutumin nan har caca fa yake. Amma kika dage sai kin aure shi. Lafiya kika aika kina son gani na? Ito yaya ka san ba ni da wanda zai taimaka min dama sai kai. Kuma kayan abincin da suke dan guri na sun kare. Sauran garin kwakin da ya rage min ma nake amfani da shi wallahi ya kare. Shi yasa dama na ce ina tura na ce ina son ganin ka. To, sau dai ita rayuwar nan fa haƙuri ake yi. Kowa kika gani yanzu haƙuri yake yi. Kuma gaskiya bai kamata a ce ki zauna haka babu wata sana'a ba. Ina da kyau ko dan wani abu ne a gida ki dan samu ki dinga sayarwa. Allah ya sauke. Ga wannan kya dan jalauta.
To. Ni zan koma. To na gode ya. Allah saka da. A gaida mutan gida. To na gode. Madalla. A gaishe su. To insha Allah. Allah saka da alkhairi. Mala. A dawo lafiya. Amin ya Allah. Ba da sa'a. Amin ya Allah. Haka ake so matar arziki ta yi wa miji addu'a. In zai fita ta masa addu'a, in zai dawo ma a yi masa addu'a. Ba da lafiya. To za mu fita. To, Allah ba da sa'a. Amin ya da Allah. lafiya. Amin ya Ba da Allah. sa'a. Malam baka ji ba. To kan na ji wasa. Dama ciki na ne wash yake ciwo. Shi ne nake so zan je asibitin ga likita ya duba lafiyata. A dama ba na gaya miki ba na ce babu mai kai mun magaji asibiti ko ban gaya miki ba. Rubutu za a sha da ayoyi da su zai girma ba da maganin asibiti ba. Ki kiyaye da maganin asibitin nan. Haba malam. Wani irin rubutu kuma? Gaskiya ni ba zan sha rubutun nan ba. Ni fa gani nake rubutun nan akwai kawai lauje ne cikin nadi. Ke Adama ko ki sha rubutu ko kar ki sha. Na san akwai lauje cikin nadi amma zan nada laujen tsab zai nadu. To wannan rana fatsar-fatsar ta yaushe za a tafi wani asibiti. To jaba sabaki a bar miki wa ya kasa da ke balle ki dauka. Har da suka zane a cin dango? Ai gaskiya ɗaya ce in ta kama kuma dole a faɗe ta. Kin ga ina azumi ina Adama. Gani. To ku bar zancen. Duk abin da zaki kilaga ta magaji shi kike so to ba za ki je ba. Kuma abin da nake so in gaya miki idan an shirya shan rubutu da daura laya to ainiya. Abin da Allah ya sanar da mu na ayoyinsa shi za mu rubuta mu bayar da haka yaro zai tashi. Ki shiga taitayinki kun ga fitata. Allah ya bada sa'a. Amin azumi. Allah ya bada sa'a mala. Na rantse da girman Allah idan baki kiyaye samun baki a gidan nan akan magana ta ba. Gabar ki da ungurji bakin ki azumi a gidan nan. Ai ko yau na gode Allah. Tunda mai gida kan gida ya yadda ya amince da abin da bakina ya faɗa. A haye ana yi muna jin daɗi. Carabke zaɓi na kai ne, diyata ai diyar ka ce. Salamu alaikum. Alaikum salam. Ka dawo? Amarya, amarya. San da zuwa. Yawa sannan. Wannan zanin gadon fa. Wallahi wanke shi na ɗauko zan yi canza maka wani sabon yadi. A aljanna ba ina nufin me za ki yi da shi ba. Ina so in baki haƙuri ne bisa abin da ya faru. Kin san ƙafa 'yan mazan. Ban san lokacin da wani faso na ƙafata ya finciki wurin yage ba. Wallahi ba komai bebi na sai in kai a ɗinko. To na gode ina da daɗa baki haƙuri. Na ce maka babu damuwa kar ka sa damuwa a ranka mai gida na maganin kukana. To ai auren ma arziki ne ba don muka yi aure ba yau shefa san naka har zai zo ya yaga min zanin gado. Ai auren ma arziki ne. Ka san me bebi na? Wallahi kullum ina godewa Allah da ya azurta ni da kai a matsayin miji na gari, miji mai gaskiya, mai riƙon amana, mai adalci. Kamar yadda kulli yau in ne sallah cewa nake Allah na gode maka da kai man kyauta da kyauta 'yar aljanna. Ka san me? Maganar wannan kawashin naka karka damu yanzu nan zan zo in yi maganin shi. Godiya ne. To, assalamu alaikum wa rahmatullah. To, ina azumin ne azumi? Na'am. Malam. Ashe ka shigo. Na shigo. Sannu malam. A zunzuma wuke kashe baki. To yaya haka yi? Malam kenan. Na shigo na ganki sai in ji daɗi. To zan je saukar karatu. Akwai inda aka gayyace mu yau za a je. Duk wani da yake ji da kansa yau za a haɗa a gurin. Saukar karatu na baki amanar gidan nan ba shiga ba fita. To. Ke ce uwar gidana kuma Allah ke ba wa gida. Duk wani abu da za a gidan nan ki sa ido. Ki ji na ji ki gani. Malam karka ji komai. Kai dai ka je Allah ya dada kai lafiya. Ta yau nake ganin wata sabuwa. Wani wa zunzuma wa ke kashe baki. Yau da ma ibada an ba yi ta dan Allah ba wahalar banza za a auna ana yi. Kake ba ta amanar gida ɗakin ka za ta tsare maka injin deko.
dan mu ba wanda za ta yi gadin mu bane. to kuma dai mutum in zai saita wa kansa zaman gidan nan ya saita yawwa ni kun ga tafiya ta mala a da lafiya yawwa kuma abin da nake so da ke ko mata 100 na ta'ala zai auro ke ce gangariya ke ce a gaba ke ce uwar gida ke ce mata ta lalle yawwa zan fita sai na dawo a da lafiya a zama amanar gida a mala Allah ya kai ka lafiya dawo min da kai lafiya mala ki wanke min da ya rawanin nan nawa ya kuma mun ga da aka ba azumin ta wanke ma a da lafiya mala ji ta ko daurin zani bata iya ba sai an tashi ta rinka wani ana yi suna jin daɗi za ki gane kuranki ne a gidan nan ni da ki yalla bai ni kaga bala take it easy me bayanin nan a sannu yanzu ina so ka dawo min tun daga farkon abin da ya faru ka gaya min dalla-dalla to ni dai a mota aka ɗauko ni kuma suka ɗaure min idanuwa suka ɗaure min ido duk motsin da na yi kawai sai ji sun kwaɗa min mari a fuska wallahi labai kaga nan dina da ba dan ya sace ba haka yake ya kumbura haka ina jin ka to kuma shikenan sai wata mota ta taho a wuce haka suka wuce aka ɗauko ni to ana zuwa kuma sai wani naji ya zo yana cewa ku yi sauri ku taho an biya kuɗin to sai suka zo yana cewa za a mana kofar rago to kafin na ankara kawai sai suka hankaɗo ni ƙasa sai na faɗo ƙasa to da suka hankaɗo kaɗin kan kwalta suka ji hoga? ba kwalta ba ce ba a cikin ciyayi ne haka ko kargo ne haka ko sabara ko tafasa ce ni dai ba zan iya gane ba wallahi ni dai an hankaɗo ne ba na cikin mahayyaci na sosai a lokacin ina jin ka yasa kariyo bismillah bismillah zauna yawwa bala na'am ya muka ji da jiki da sauki malam musa kai ai da sauki ma kaga dai gashi kai suka kama amma ka duba fuskata kai ka ce ne na kwana a hannunsu subhanallah ai laifinka ne shi isa na tura a kira ka gaskiya ne wato ranka shi daɗe rana ce kawai ta ɓaci wato wani kwantan ɓauna na shirya musu ka musu kwantan ɓauna su kuma sun kwantar da kai ba no yalla bai ba za ka gane ba ne wato wannan salon yaƙi ne irin namu na sojoji ba irin naku ba ne wato a lokacin yaƙin bama da irin wannan kwantan ɓaunar muka kama 'yan vietnam sama da mutum 60 kai akwai sanda ni kaɗai ɗin nan sai da na kama mutum 6 kuma na sawo su a gaba na raka su tiryan kaga malam musa wancan yaƙi da kuka je na vietnam da bambanci da wannan yaƙin da yake faruwa na yanzu na garkuwa da mutane ba wai raina aikinku muke ba amma yana da kyau duk lokacin da za ku yi wani abu makamancin irin wannan ku zo ku sanar da mu a matsayinmu na hukuma za mu baku bakon wannan bakon da za mu baku zai taimaka muku in ya taimaka muku ba mamaki Allah Ubangiji in ya taimaka a samu nasarar sa'ar kamo waɗannan mutanen da suka nemi su illata ku yanzu gashi ana neman a yi ɗakwanci uwa kwanci domin me gashi yanzu kun je ku kuka wahala kuma mun neme su ba su hannu da suna hannu mara da sauki haka ne amma ranka shi daɗe abin da ya gagare soja to ina ga malam musa wai da za ka jejin nan ku nawa ne sojoji kuka jejin ni kaɗai ne soja ranka daɗe ka gani na gaya maka ba wai na ƙoƙarin ku muke fa amma dole ne in kuna so
ku ji daɗin al'amuranku duk abin da za ku yi ku zo ku sanar da mu. Sanar da mu shi zai ba mu damar hanyar da za mu samu mu taimaka muku. Don haka ina so Malam Musa ku sa a ido sosai a duk wani wanda ba a yarda da motsinsa ba a cikin wannan gari namu da daɗin kowa. Kowane ne idan ba ku yi da motsinsa ba ku sanar da mu. Mu kuma ina mai tabbatar muku za mu iya bakin mu don mu ga mun kare haƙƙin al'umma na cikin wannan gari namu da daɗin kowa. Malam Musa yanzu tashi za ka yi ka tafi asibiti domin fuskarka ta yi dameji sosai, kana buƙatar treatment. Yalla bai kenan a yakin Bama an taɓa cirewa abokina Emmanuel Basasa kafa sakamakon wani grenade da aka jehu, sai kafarsa ta fit ta fita, ya sauri ya tsalle ya tafi a basa, haka yake tsalle ina langa don ka daɗe har cikin gari, har kam namu ya zo da kafan nan tasa a hannu, amma a hakan ya tsaya da 'yan jarida suka yi hira da shi ta tsawon minti 30 bai gaza ba ranka daɗe, ballanta daɗi da ɗan wannan ɗan ranka daɗe. Soja ai ba wasa ba ne ranka daɗe. Ida. Soja, retired soja, ba matsala, Allah ya kiyaye. To na gode. Za ka yi tafiya. Kai Allah kyauta. Malam Bala. Yalla bai. Ka gaya min yanayin yanda jejin yake. Yalla bai jejin dai. Sakarai ba ta da wayo. Waye? Ballaga zaben kaura. Waye a tsakar gidan nan na ce? Sakarai. Wane ne a tsakar gidan nan? Sai ta bi su no kaino. Fito alaki kika ko waye? Yawwa. Au. Adama, ina za ki? Ina kika aikin? To babu inda za ki je a gidan nan. Ki koma ɗakin ki. Inda malam ya bani amana wallahi ba zan ci amana malam ba, koma ɗakin ki. Alƙur'an ƙarya kiki. Haka kika ce? Wannan gaskiya ne. To shike. Ballaga za kike kowa? Duk sunan da ke kira ni ya hauni. Ba inda za ki je. Ba zan ci amanan malam ba. Babu inda za ki fita. Ci gaba da ɗaura zani. Wallahi ƙarya kiki. To, bismillah. Duk garin nan gatan ki da sai na fita. Bakin ce ba zan fita ba? To zo mu je. Zo mu tafi wajen mu karisa biyo ni. Shege ka fasa ni da ke. Zo mu je. Zo mu je mana. Magajiyar malam. Zo mu je. Matsiyaciya. Karfi kamar talauci. Allah ya isa, Allah ya saka mini. Allah zai saka min ai. Allah miki albarka. Amin baby nan ayin Allah da aljanna mana tare da kai baby na. Iya, maciya amana maciya karangiya. An goge da munafurci da salancin amana. Ko? Ku ga maciya amana. Da bakin goge da munafurci. Akar ta san karne ni da ke munafukar Allah ta'ala. Kada ki kuskura ki zo min har cikin gida ki same ni da baby na ango na kame wai ki zo ki ce wai zaki zage ni wallahi biki isa ba, kuma mu ba ƴaƴan shegu bane ba ƴaƴan sunna ne, sannan kuma mu ba mu ci amana ba, mu raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muke ke kika yi wasa da miki can ke ta matsewa baby na. Ya zan yi gane ke yar halacce saboda baki nuna min halacci ba. Waye sani abu a duhu ko shegiyar ce yake yau da aljanna tunda Allah ya wada alhaki da ingantaccen hankali yaushe zaki daga ta adamu da gurbataccen hankali mahaukaciya ni kace wa mahaukaciya bari nuna maka aikin hauka. Me suke yi anan? Ya ba su kulawa ba. Amma sana kamar kuɗin yayi yawa, kawai drop sai ka sami irin wayannan mahaukatan kuɗaɗen. Harkar nan sirri ne ta. Me 'yan siyasa suke so su mai da garin nan ne? Dan Allah baba kar ka fita, na yi alƙawari yau zan dafa maka zago mai daɗi a cikin gidan nan. Kuma wallahi sai na sari ka mai da allo akan wannan abu.